Barkanku da zuwa Fasaha 24. Ku yi subscribe domin samun sababbin komedi na ban dariya a kodayaushe. Na gode. Assalamu alaiki ‘yan mata, tun ɗazu nake biye da ke, amma kin ƙi ki tsaya ki saurare ni. Wa alaikas salam, me yake tafe da kai malam? Da Allah ina so ne na tambaye ki akan ƙawarki Khadija. Dole ne sai ka tambaye ni, ka je gidansu ka same ta mana. La ‘yan mata tusa kika yi fa. To sai ya aka yi kai baka yi ne? Kaga malam ni gida zan wuce. To shi kenan ki gaida mamanki ko me ta ce sai ki faɗa mu. Oke zan faɗa ma babanka sai ya faɗa ma. Haba ‘yan mata me na zagi don na ce ki gaida uwarki ko ba mamanki ba ne. To me laifi a nan dan na ce zan faɗa ma ubanka ko ba babanka ba ne? Lallai yarinyar na kin taro filas dole na koya miki darasi. Kaga malam wallahi zan kwanto karen nan ya cije ka. Dakata kar a yi haka sai da safe. To fa kaga balaɗaɗɗiyar yarinya bari na sama kafin ta kwanto wani matsiyacin karen. Barkanku da zuwa Fasaha 24. Ku yi subscribe domin samun sababbin komedi na ban dariya a kodayaushe. Na gode.